mani baka dankalini. Unu muti intana zoneta na baka ankuri, ya nakuka ya na baka ankuri, sabo de kokolo wanka na kivini, sine bazaka isita usainzi baka zo kana haka. Kai. Bak! Mi hade ka ita zaka zo kama Rita. Ke honi yuri njakini, baka kisi nkan kikinzo na kina suku na waki ya na kina basi akuri, basi kisa tinkare sida mari, se dao dede ni, ha? Soya, pomoje, tiwa tita na son waka aniki mata pa, sine zaka zo kama Rita? Unu soya ni. Emana? Hey! Ay ya besa so ya ya bani ay ya hankuri ai besa ka so ya ga yake ba bari ya tafi a ina zaka je babu inda zaka je wallahi tallahi ka dake ta kuma ka ce ka ci banza a wallahi dai Allah ki hankuri besa so ya ya bani ne to kai me yana ka ciki kawai zaka zo ka mutane shi shigi mun ga kina marere Allah so besa ni ta ne biki ya goyen Allah